Idan za mu fara haɗa mai, za mu tanadi tukunyarmu mai kyau, sai mu kunna wuta. Bayan ya ɗan yi zafi kaɗan, sai a ɗauko petroleum jelly ɗin wato tuwon mai, sai a ainihin zuba a ciki. Sai a jira sai ya ainihin narke, sannan sai a ɗauko candle shi ma sai a saka. Kar ku manta kuna kallon wannan bidiyon ne daga tashar Rahhaj DIY da yake kan YouTube. Ko man lanolin shi ma sai a ainihin zuba a ciki, sannan sai a ci gaba da juyawa. Bayan lanolin ya narke, sai a ɗauko ruwan mai, sannan sai a zuba a ciki. Bayan an zuba sai a jujjuya, sannan sai a kashe wuta. Kar ku manta kuna kallon wannan bidiyon ne daga tashar Rahhaj DIY da yake kan YouTube. Abu na gaba sai a ɗauko castor oil sai a zuba, sannan a ɗauko glycerin turare a zuba, sannan a jujjuya. Bayan an gama zuba komai, za a bar shi ne sai ya ɗan sha iska kaɗan, sannan sai a ɗauko kwantena mai kyau sai a juye. Bayan an juye, za a bar shi ne har sai ya haɗe jikin shi kamar yadda kuke gani yanzu bai riga da ya gama haɗe jikin shi ba. To za a bar shi sai ya yi kamar tsawon awa guda, ko kuma a bar shi ma sai ya kwana kafin sai a yi ainihin amfani da shi.